ko da mutum ya aikata abu an zo an zauna kotu an yi karance-karancen abubuwan da za a gabatar suwa an yanke hukuncin ga abin da za a yi to wannan tsaye da hukuncin ƙarya ne ba a yi shi. Mutum nawa ka taɓa ji an tsaye da hukunci a Najeriya waɗanda ake kamawa su yi almundahana da manyan kuɗaɗen ƙasa, maza da mata waɗanda aka yi ministoci da kwamishinoni da gwamnoni da shugabannin ƙasashe ga sunan ga rekod ɗinsu ga abubuwan da suka yi na mai da ƙasa baya, ga kuma zaman da aka wasu ma ko kotu ba a kai su, wasu ko an je kotu an kai an ƙarshe an yi maganganu an yi zaman da ake yi an ƙare za ka ji kuma kawai shikenan shari'ar ta bi iska babu wani abin da aka ɗauka na hukunci. To saboda rashin ɗaukar hukunci sai ya sa shi ma duk wanda ya hau daga baya irin abin da zai yi kenan. Wannan yana ɗaya daga cikin matsalolin Najeriya waɗanda suka maida ita koma baya